yeah, eat rash in the beat. It's correct, bello. Na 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 na. I said, my baby, I've seen so many, but you very sweet like strawberry. You give me jetty, jetty, oh Jemmy, Jemmy. Loving you slow and steady, you know I'm ready to be your steady. I'll be up in you, rub your belly. I'll be your Nelly, you be my Nelly. Wai me kake yi anan ne? Kai da abin da ke yi. Kai ka bari kawai. Wai muna gida muna kallo suka dauke wuta ma. A'a ba. Allah bari. Ke nan mun zuba mu kan Ka san game nan ni ma nayi amma inda ya katse mun sai da nazo gidan shida. Gabari ko ya kai 100%. Tsokana. Tare tsokana. In dai tsokana ce. Ka zo wajen ka an gama. Oh, it's bien. I'm gonna go and with your story, and if you don't talk about it, I'm gonna call me and I'll be Ban waye sha mun lemo na. Kawai na zo ina shan lemo kawai ku zo ku sha mun lemo. Waye sha mun lemo? Haba malam. Ka ga yanzu nan na gama shan lemon nan wa zai sha ma lemo? Zaka zo ka rinda cewa wai an sha ma lemo. Me kai da wannan? Yogi.